amfanin fitila haske. Kawata wani aka dafa a gidan nan ya fara jini ma. Silent. Action. Ƙawata, wani aka dafa a gidan nan ni fa na fara jin yunwa. Kin san dai wannan bai damu da cin mai daɗi ba. Don haka tuwon dawa ne mai kuka ya sa na dafa mu. Tuwon dawa miyar kuka? Ƙwarai Da kuwa. gwamna? Kuma ke ma shi za ki ci? Ƙwarai kuwa. Da abin da ya ci shi ne Abin da ke ya ci. ci ai shi zan ci. Haba ƙawata, Allah ya yi komai. Me yasa kuke gwamnata kanku? Ko miyar gwal aka ce tsaya a cikin gidan nan, za ka iya. To ni da ke sa min special dish ce. More. Ba dai a gidan nan ba. Mu koyi muke yi da talakawa duk irin cimar da kowane talaka yake yi ma ita muke yi. Kawai ma ban ki sani ba duk kayayyakin abincin da gwamnati ke shigowa da su gidan nan kwashewa yake ya raba sai an biya shi albashi sannan yake siyo mana abin da za mu ci. Khadija, ki ce me irin rayuwar waliyai da sufaye kuke yi? Domin babu irin wannan rayuwa a wannan zamani. Duk mai tsoron Allah zai iya yin haka wanda yake tunanin kwanciyar kabarinsa kuma wanda yake kwaɗayin shiga aljanna. Haka ne.